babin babu yare sai na ce mana man kadima ai man kadima mina safari madalla babin babu yare sai na ce mana menene wannan ma yaf'alu ma yaf'alu abinda za a aikata shine ka tsallake shine a san shi wannan menene na'am abinda ake aikatawa na'am man kadama man kadima man kadima wanda ya gabatar na'am min safari min safari ga tafiya Au aradahu ko kuma yayi nufin zai yi tafiya fi ramadana cikin ramadana haddasani yahya yaya ruwaito mini an malikin daga imamu na maliki annahu cewa shi balagahu a riskar da shi wannan zancen umaru bin al-khattabi anna umaru ramnu ko ya sa umaru bin al-khattabi to umaru nu yafi an tunda anna ne na'am to amma ka bashi anna umaru bin al-khattabi ka san sayyidina umaru bin al-khattabi kana ya kasance idza kana in ya kasance fi safarin ga tafiya fi ramadana ga ramalano fa alima ya sani annahu shi dinnan dakhilun madinata dakhilul madinata zai shigo madina min awwal yawmihi aranan da zai iso din na'am dakala zai shigo wa huwa sa'imun yana da azumi kala yahya sai ya ce kala malikun imamu na malik ya ce man kana wanda ya kasance fi safarin ga tafiya fa alima ya sani annahu dakhilun zai shigo ala alihi akan iyalansa min awwal yawmihi wato farkon dare ranan ya san zai iso kaman da sauran rana wadala lahul fajr ko kuma alfijir ya keto shan gunda yake din bai kai wato kaman kasar ba na'am kabla an yadkula gabanin ya shigo dakala zai shigo huwa sa'imun to yana da azumi qala malikun sai imamu na malik ya ce to wa idza arada in yayi nufi an yakhruja ya fito fi ramadana ga ramalana fadala lahul fajr sannan kuma sai alfijir ya keto wa huwa bi ardi yana cikin kasarsa kabla an yakhruja gabanin ya fito fa innahu yasumu zalika wannan ma zai yi azumin wannan rana qala maliku sai imamu na malik yace fi rajuli ga wani mutum yakhdimu min safarihi wanda zai gabatar da fiyarsa wa huwa muftirun yana sha wa mar'atuhu matarsa muftiratun sannan sai ya samu ita kuma al'adarta ya yanke ta samu tayi wanka to hina dahurat lokacin da ta samu tsarki min haidiha daga haylanta ramadana na ramalanu kuma anna lazawjiha kanan wannan matar tasa an yasibaha sai ya aure ta in yaso na'am to kaga wannan irin wannan zantuka ne wasu mutane suke cewa in mutum yayi ya sha ya tafi to ya bata to irin waɗannan zantukan da muka karanta na yanzu to domin suna cewa ai muna da motoci bayan haka kuma ai zaka je ka shiga inuwa kuma tafiyar ba ta wahala ba ne na'am kuma kaga kuma jiya ai mun karanta ko na'am karkare na wanda ya sha na'am kar kuma kai kuma da baka sha ba karkare na wanda ya sha wanda ya sha kuma karkare na wanda bai sha ba na'am aka muka karanta jiya ko na'am madalla to shine wancan mutum wanda nayi muku magana din nan shi abun ya daure masa kai na'am wai kafara ya kama shi jiya ba na muku maganan sa na'am kafara shi ta kama shi ko kuma yaya na ce to shi kafara kuma daga nan zuwa Kano bai kai kasar bane kake zato ko yaya yake a'a shi ya sanda ya boye mashi abinci nace daga boye kashi abinci rahimi wamin ma hasala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wamin ma hasala da abin da aka dorar wato aka bashe wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba shine ya bashe ba ba kuma fushi ba na'am asali din nan to ba na fushi ba abin da aka bashe wa fadi na'am wamin ma hasala ma abi jahal madalla to ka gani ma abi jahalin tare da abin jahali na'am anna haza ka san wannan na'am ibta'u sayarwa ijmalan na'am ijmalan abinda aka hada akan bayin da ake kamowa na'am min rajulin ga wani mutum yuqalu lahu yana shi masa na'am irashi arashi arashi kai fa kasuwanci kake yanzu ba addini kake yadawa ba na'am
tunda dai duk wanda kuka kamo kudi kuke nema wa mudalahu da kuma abinda yake karantawa a kan shi na'am bi usmaniha ai bi asmani bi asmaniha ai bi asmaniha ai bi asmaniha dinnan ai da ambaton wannan na'am da suna ne da rubuta shi da sin na'am in kuma maganan azumi kaman in musulmi ne kuma asmani ha dinnan zargin sa to amma shi annabi asmani ha abunda Abu Jahil din ya biya na ta zargin sa amma ba za a ce zargin nasa ba ambaton sa kawai na'am faja ar-rajulu sai wani mutun yazo na'am majma'u quraishin wanda yake hada hankalin quraishawa na'am yuridu minhum yuridu yana so minhum daga gare su musa'adatun din na musa'adatun abun taimakawa ne ala aqdi mali akan akarbe dukiyar nan wanda amma aiki sallallahu alaihi wasallam yake samu game da bayin da yake sayarwa yace to yan uwan mu ne yake sayarwa yanzu fa na tunda kuma kasuwanci ka kama na mutane to tawo yayi mu taru mu zo mu yaƙi kan karbe dukiyar na Fadalluhu sai suka ciro da su ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kuma yake sallallahu alaihi wasallam li yusnafu wai domin su aikata haka min abi jali daga fadin abi jali istahza'u na'am shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsare lamma ya lamu yayin da ya sani na ya lamunahu yayin da shi wancan mutumin ya riga sanar da su min afali zalika ash-shaqi wancan ka tsagerancin na'am bi rasulillahi ai ko bi rasuli wa kuma da manzo sallallahu alaihi wasallam na'am fatawajjahu ar-rajulu sai wancan mutumin ya fiskanto su ilai a gare shi wa talaba minhu masa'idati sai ya nemi wani abin taimakawa ala abi jahal akan abi jahali fakaraja ma'ahu sai ya fito tare da abu jahali hatta daraba alaihi babahu har ya bugo kofansa faqala sai ya ce man hadha wane ne wannan qala sai ya ce muhammad annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fakaraja sai ya fito muntaki'an launuhu ya bata rai na faqala lahu rasulullahi sai mai ce sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na udi hadha haqiqa udi ka bayar hala wannan haqiqa haqinka kenan haqqahu haqiqa a udi ka bayar hala wannan haqqahu ka gaskantar da fadin nawa na'am faqala abu jahl sai abu jahl yace la tabrahu kaga digon ko ai la tabrahu ba wani abun albarka hatta ta'akuzahu sai ka riga ka karbi wannan falam yabraha rajulu wancan mutumin bai farin ciki ba hatta akaza dainahu sai sanda ya karbi bashin sa faqalat quraish sai quraish suka ce wailaka kaitonka ya abal hakam ya kai abu jahil shine sunan nasa su kafure suna ce masa abu hakam din nasa kaman da musulmai kuma sayyidina abubakar ya riga ya rada masa suna ya shi an da abal jahil kai uba ne amma jahili sai kuma a musulmai duk sunan ta zauna abu jahil ma ra'ayna mu taba gani ba mila ma sana'atu abinda ka aikata din nan na'am qala sai ya ce na wai hakum kaitonku wallahi na rantsi da ubangiji ma huwa illa an daraba alayya babi ba wani abu fa sai naji suna bugun kofata hatta sami'tu sautahu fadinsa na'am famala'at famala'atu ko famala'atu minhu anzani ai famala'atu sai na zo minhu daga gare shi na'am ragiban ina ra'iban hankali na atashi na'am summa karajtu sannan sai na fito ilai a gare shi na'am wa inna
fauki wa inna fauki ra'asi wa inna kusani fauki ra'asi saman kaina fahalan fahalan sai na gani wani wato an garmar raƙumi yana tsaye na minal ibli minal ibli na raƙumi ma ra'aitu misluhu ban taba gani ma irin wannan an garmar raƙumi ba wa min jama'atil mustahazi'ina to wa min jama'ati daga jama'u al mustahazi'ina masu yi annabi izgilanci abu lahabu abu lahabu yana shiki bin abdul muttalib bin abdul muttalib dan abdul muttalib ammi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na'am ka'anna kana ya kasance ashadda alaihi ashadda ya fi tsanani alai a gare shi na'am minal amba'idi minal aba'idi minal aba'idi minal aba'idi da nisantar da mutane da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama faqana ya kasance yarmil kadari yarmi yana jefar da alqadari wato najasa ala babihi ga kofar wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallama li annahu kana ya kasance jaran lahu yaran makwabci ne lahu daga gare shi faqana rasul sallallahu alaihi wasallama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yadarahu yana sa a debe najasan aje a zubar da shi can a juji na waya kulu yana cewa ya bani abdul manafi ya kudan abdul manafi ayyu jawari hazihi ya zan aikata hazihi da wannan mutum na jawari din nan ba na gabbar bane ta wa kanat na kasance tushariku fi menene kabihi fi kabihin amalihi madalla ai tushariku Allah ubangi zai hade masa wannan zubar da wato najasan na kofar gida wato fi kabihi da mummunan ayyukan nasa amalihi ayyukansa zaujihi ga matarsa ummu jamil sunanta na'am ummu kabihi dai muka aure mu na'am bintu harbi dan yar harbi na bini umayyata yar umayyata faqanat kasiran mai yawa mata subba da abinda take sallallahu alaihi wasallama take yawan zagi ne na'am wata kallama fihi bil nama'imi wata kallama fihi tana yin zance bin nama'imi da yi masa wato hada fada in ta je wajen musulmai sai ta dinga cewa to yanzu dai kuna tare da ma'aiki mu ma muna zuwa na'am to idan kuma ta tafi wajen kafirai sai ce to mu ba mun gano abu na ganin mamaki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saura fa ya fara yanka mutane suna shin nama na'am amma yanzu kan maganan cewa ya kama kasuwanci yana sai da mutane wannan duk ku ajiye maganan nan daidai yake na'am wa khususan bada an nadala fiha na wa khususan wannan ma ake kebe bada an nadala bayan an saukar fiha a gareta wa fi zawjiha da mata da mijinta suratu abi lahab suratu tabbad ya dadin nan da aka saukar da ita suka ce to shine ya wallafa ta alhamdulillah al'ilmu indallahi akwai abin da ya wuce a duniya.